saboda na kosa ma in zo mutumin nan reply maganar da ya rubuto min ta ni hijabin mata ina ne oho to kuma da ta ida daidai hijabin nan bari ma dai kai bawon Allah bari na kasa masa hijabin saboda na kosa amma ka reply ka rubuto min kalaman soyayya fa so ɗaya ba so biyu kana rubuto min a page ina da zaran in nayi blocking ɗinka ta nan ka biyo ta nan in nayi blocking ɗinka biyo ta nan watan kun ga irin wa'annan mazan su ne masu zuwa suke yaudaran mata idan suka yaudare su suka lallaba su suka samu suka kai su hotel sai su yi musu bidiyo sai su zo su fito da update to ina kijiya da sararwa idan kin san mijinki ne wannan mai min wannan message din idan har kin san mijinki ne ko dan uwanki ne to faka ki zo ki dauki abinki yawwa kai yanzu ni yanzu din nan na maka kama da yar iska tsakanin da Allah tsofai da ni shekara 46 shekara 26 da aure sannan kullun ka zo page ina dan Allah hijabin nan ka sa ni wai hasiya ake sa hijabin sannan ka zo page ina kullun ka dinga maka laman soyayya to zan ci kan burin ubanka idan baka rubu da ni ba wallahi tallahi sai uku kana min irin wannan message din ina rubuwa da kai nace to yau bari in fito in maka reply yawwa saboda tsabar na kusa nayi alula ne ma zan yi sallar isha na gare kai ba zan iya hakuri ba bari in baka ansa to ka shiga taitayinka wallahi kun gansu nan kalaman soyayya feji guda ga nan kun ga ya rubuto haka suke yi irin su ne masu zuwa su yaudari mata idan suka yaudare ki su gama kara miki kalaman soyayya kika su gama karanta miki gaba da baya blue da yellow sai su lallaba ki sai ta kai ki hotel idan sai kai ki hotel sai su je su gama abin da za su yi da ke sai su yi miki bidiyo ga yana ana ta fama muna ta faman jawo kunnen iyayen yara su shiga taitayen su da ƴaƴansu su gaya min ƴaƴansu ku kuma ƴan matan nan ku shiga taitayen ku dan ni wallahi ko da aka yi bidiyon nan ban fito na yi magana ba gaskiya na bi su da addu'a saboda ni irin wa'annan abubuwan ba na sa baki magana bai da wani amfani amma tun da ka haifa ubangiji ya rabu samata Allah ka shirya to irin wa'annan mazan su ne masu zuwa su yaudari mata su dinga zuwa suna yaudaran su suna kai su hotel suna zuwa suna musu bidiyo kuma dan mugun abu ba za su yi bidiyo da fuskan su ba sai su yi bidiyon yan mata to kai ni na kan maka kama da irin wannan zaka yi wannan iskancin na maka kama da irin wanda to ba a Libya ba a Niger ba a Sudan ba a Ghana ba ko a ina kake na ja maka kunni da kunnin basira wallahi ka shiga taitayenka ka rabu da ni idan ba haka ba ina da ƴaƴa a TikTok din nan ina da ƴaƴa tsagera zan haɗa ka da su wallahi tallahi ku ci uwa ka uba ka da su gaskiya yar Allah yawwa ka shiga taitayenka da ni ka je ka nemi yarinya yar uwa ka daidai kai ni ba sa aka bace yawwa tsofan da ni ne don ma kun samu mun fito social media kasuwanci ya kawo ba wani abu ba muna dan yin talla ne kawai muna kan kasuwancin muna sai da kaya shi ne kawai kama dan ma da yanzu an zo zamanin da shi kasuwar ta koma a waya ne amma inda ba dan haka ba kai ma bawan Allah ina zaka gamma ma ina zaka gamma lalura ce ta kawo muka zo muna sai da kaya a social media to ka kiyaye ni tun wuri ka kiyaye ni na gaya maka wallahi ka kiyaye ni kuma ba zan daina blocking ɗinka ba idan ka ga dama ka yi min magana da namba miliyan wallahi sai na blocking amma saboda yau ina so in tona maka asiri idan matanka bata san kana bin mata ba yau ta sani idan yan uwanka da danginka ba su san kana bin matan aure ba to ka sani idan matarka bata san kana bin matan aure ba kana zuwa kana rubuta an matan aure kalaman soyayya to ta sani ki sani hajiya ke ki zo ki dauki mijinki ga yana kullun yana ne na rubuto maka kalaman soyayya ka kiyaye ni ka biyo ni ta DM kai min message kai min waye to naga alaman dai sai na zo na tona maka asiri na maka magana tukunna sannan kuma wallahi duk mace ta biyo ni ta ce mijinta ne wannan wallahi ba zarfa mishi asiri ba zarfa ba wannan kalaman soyayya page guda ina laifin maka rubuto I love you kwara uku sai ka rubuto wani I love wane ne I can do without I cannot do without you my heart my blood my wane ne kai to billahi allazi la ilaha illa ka ta an ban iya zagi ba kuma ina hana yara na zagi dan ne akai zagi a gidana hukunci nake ta suna kanana balle hai kai ga sun shi girma sun kai 20 25 27 wallahi tallahi saboda na kosa amma mutumin nan bidiyo ajiye ni sa hijabin nan to ka kiyaye ni ka shiga taitayen ka diba irin wa'annan tsofaffin matan ba dai kuma diba irin wa'annan yara ban dabba baka makama da yarinya ba idan ka saba neman matan aure ka je ka nemi matan aure can ballaga zaya da ka saba neman su sa karkaru ni ba irin wacce zaka nema bane in ka ji gangan jiki ya tsira to Bosman ya ce inda yarinyar nan ta aure sai ya yada wannan bidiyon ya za a kuwa ce yarinya ba za ta aure ba. Bosman kamar wasa dai haka ya tura kawar yarinyar wannan bidiyon. Yarinyar ta kidime ta rude ta rasa ya za ta yi. Kawai sai ta samu ita shi wanda za ta aura sai ta faɗa mishi ga halin da ake ciki. Sai ya ce to muddin in dai ba yada wannan bidiyon a social media ba zai aure ta.
haka kuwa Bossman biki ya to yanzu haka saura wata daya amma sai ya saki wannan bidiyon, shine dalilin da yasa bidiyon yake taiwa social media. Wannan da ake ɗora hotonta ba ita ba ce. Wannan yarinya toki wa mutane bayani, toki wa duniya bayani cewa ba ke bane. Din yanzu yadda ake yada bidiyo ana ɓata sunan ki. Wannan yarinya da kuke ganin ta ba ita ba ce. Ki fito kin ce wa duniya ba ke bace, kin bari sai yada bidiyo ɗinki ake ana ta yada hotunan ki. Duk wanda zai gani zai zata ke